Kallo barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka na naka sai naka. Yau shirin ta kai mu garin Mubi da ke jihar Adamawa, inda jami'an tsaro suka sa doka akan masu tuka keke nape, wato a daidaita. Dokan zai fara aiki ne da misalin karfe 7 na dare zuwa lokacin tashinsu, wanda da suke aiki daga safiya har zuwa karfe 9 zuwa 10 na dare. Kasancewan an sa wannan doka din saboda dalilin tsaro ya sa wasu da ma waɗanda abin bai shafe su ba sun shiga wani hali. Kafin nan mu tunduma cikin shirin gadan-gadan ga wannan mabudin kunne. Wato akwai kungiyar da ana kira shila ne ko mai ake ce da shi, abun yana so ya wuce gona da iri. Yaro za zama su biyu a mashin su kwace waya su doke mace kai dai da sauransu, har ana fi da mukami a cikin mashin. To da wannan report ya yi yawa ma security, shine aka zama security meeting, aka tattauna aka ga bari a gwada idan dan rage time nan na dare ko zai sa a samu sauki, watakila a yi sa'a. Sunana Umar Usman. Menene aikinka? Aikina tuka keke napep. Ya kaji a ranka da aka ce an sa doka karfe 7 babu zirga-zirgar mashina? Gaskiya an shiga hakkinmu da muke hawan keke napep, kuma dalili ba mu san dalili ba. Ya kamata a gaya mana ga dalilin da ya sa ka hana keke napep. Ba wanda ya fito kwaya na wasu an gaya ga laifin da ya sa ka hana keke napep. Kuma wannan laifi ne na wayansu wanda ba a sani ba, mu kuma ya zo ya shafi mu masu neman abincin da za mu rufa kanmu asiri. To wasu zasu tunani cewa ai ana fashi da makami da mashin da sauransu, ba ku tunanin wannan abun ne yasa? Yawwa, wannan hakkin jami'an tsaro ne. Wannan su suka san yadda za su yi su tantance wani da za su kama, ba wai kowa wanda ke kan sana'ansa ba daidai bane. Wanda kowa yana kan sana'ansa a tozarta shi, a hana shi. Wani yana da iyalai kuma akan wannan sana'an ya dawama, bai da wani abin da ya dawama akai. Menene kiranka na karshe ga gwamnati? Mu muna kiran gwamnati da su sa mana sanyi a cikin rayuwarmu, yadda muke fama da yadda rayuwarmu yake. A hakan muna fita mu lallaba mu rikawa kanmu asiri, amma kuma a hakan an tozarta mu. Muna roƙon gwamnati da su kara mana lokaci ya kai kamar karfe 9 ko 8:30 da ya kai mana. Ya kaji a ranka da aka ce karfe 7 ba mashin? Gaskiya ba mana adalci ba. Gwamnati ta duba wannan abu dai. Ya kamata da ya ce an kara mana ko karfe 9, don karfe 7 nan bai yi ba. Ko baki za su shigo gari, in ba samu abun hawa ba sai dai su kwanta a cikin tasha. Ko kasan dalilin da yasa aka ce sai karfe 7 kawai za a yi aikin mashin a saya? Wallahi ban sani ba. Wani irin taimako kuke so gwamnati ta muku akan wannan abu? Taimakon da muke so don Allah a kara mana lokaci. Karfe 7 nan gaskiya ba yi adalci ba, an shiga hakimu. Da karfe nawa kuke kafin ku tashi? Karfe 9 zuwa 10. Mashin na kanka ne? Ba nawa ba ne, ɗani ne nake. Sunan muku rungume kafin ku kai kudin balasta kuke kaiwa? Ba mana komai ba. Mun gode. Da farko sunana Abubakar Sadiq Umar. Ya kaji a ranka da aka ce karfe 7 babu zirga-zirga ba musamman ma an keke napep? Gaskiya dai ban ji daɗin haka ba, don yawanci dare ma muna samun kuɗi sosai ba kaɗan ba. Amma dai da aka hana hakan ba mu ji daɗin hakan ba sosai gaskiya. Ko hukumomi sun gaya muku dalilin hakan? A'a ba su faɗa mana ba, amma dai muna jin jice-jice dai akan cewa wai an tsokane hukuma ne ko kuma don ana kwace-kwace da daddare. Kuma haka yana faruwa da gaske ne ko kuma babban ku da tabbacin haka? A'a gaskiya haka yana faruwa, ana sacacen, amma dai batun hukumar nan kan ba mu sani ba. To menene kiranka ga gwamnati akan wannan abu? Gaskiya kirana ga gwamnati su taimaka su bar mu ci gaba da aikinmu da daddaren. In ya so hukuma su sa ido akan wanda suna sace-sacen. In ya so kuma in akan laifi ne aka ma hukuma sai a taimaka a ba su hakuri mu ci gaba da aikinmu da dare, da yana da muhimmanci sosai a wurinmu. Me sunanka? Sunana Abubakar Sadiq Umar. Sunana Hassan Yaya. Me sana'arka? Aikin nafe. Ya kaji a ranka da aka ce an hana mashin karfe 7? Gaskiya ban ji daɗi ba ga Allah. Da karfe nawa kuke yi? Muna kai karfe 9:30 zuwa 8:30. To menene dalilin hakan da aka ce sai karfe 7 ne kawai za ku yi aiki? To gaskiya ni dai ban information da naji abu yana nan daban-daban. An ce akwai yaran da suke fisgil waya da sata,
kuma har ga Allah ni ma gaskiya wannan abun ban ji daɗi saboda ana bata mana aiki, akwai yaran da suke zuwa suna bata mana aiki ba mu yan gari bane. To ka taba riska hakan ya faru da gaske ko kawai jita ne? To gaskiya ni ban taba, tunda nake aiki ban taba samu gashi nan right an kama na gani ba, amma har ga Allah ina ji kuma ina ƙara ce ma yan nafin mu da Allah su ringa sa hankali idan aka kama a dau mataki mai kyau, ya kamata a gera mana aiki. Wani irin tsari kuke so gwamnati ta yi akan wannan abu? To muna so da gwamnati ta dau mataki ya zama to in an kawo mutum a masa hukuncin da wanda duk wanda ya zo ya ganda ya ji ba zai sake hakan ba. To ya yanayin samun ku a yanzu? Gaskiya ba kamar da bane, yanzu ba samu, har ga Allah kawai mun lallabawa ne. Saboda to gashi nan dai mun lallaba da su ne, muna ba su hangu da iya a gida. Sunanka? Sunana Hassan Yaya. Assalamu alaikum, sunana Abdulmumin Ibrahim, ni ne vice chairman na keke NEPEP na Mobizon na NAT. Assalamu alaikum. Game da dakatar da NEPEP daga karfe 7 na dare aka hana mu fita gaba daya, abu ne wanda ya shafi security. To sannan kuma security nan bata dauki wannan mataki ba sai da ta samu tabbacin koke-koke daga wurare daban-daban na jama'a. Mu karan kanmu a office mun yi witnessing wasu abubuwa kamar guda 2 har zuwa 3 haka. Wato akwai kungiyar da ana kira shila ne ko me ake ce da shi, abun yana so ya wuce gona da iri. Yaro za zama su 2 a mashin su kwace waya su doke mace kai dai da sauransu, har ana fi da mukami a cikin mashin. To da wannan report ya yi yawa ma security, shine aka zana security meeting, aka tattauna aka ga bare a gwada idan dan rage time nan na daren ko zai sa a samu sauki, watakila a yi sa. Shine major problem da a maganganun ka ce dalilai guda 2 ne, ka kira daya saura daya. Dalili na 2 kuma shine cewa da daddare bayan an ce karfe 8 da kufin mu 8 zuwa 9 ne, sai ka ga mutum da mashin ɗinsa har karfe 11 na dare. In ka tambaye shi me yake doka zai ce fasinja. To yana ɗaya daga cikin ana shakkan cewa har yanzu bata garin ne suke shigo cikin business din suke lalatawa. Shine asalin umul abaisin dalili. Takarda na wannan kungiya na NAT. A bisa ga maganganunka an dakatar da wannan aiki daga karfe 7 saboda dalilan tsaro na yan shila ko? Yes. To kana ga wayannan yan shila din in an kasa masu wannan aiki na bin wadda Allah ba su kai 2 ko 1 cikin 10 na masu wannan sana'a ba. Sannan kuma karancinsu ya jawo mafiya yawa ga baki daya sun yi asaran ayyukansu. Mun yi hira da wasu suke cewa akwai baki da suke zuwa karfe 7 ko 8 sun shigo gari, kuma baki ne ba su san inda za su je ba sai ta dalilin kiran waya ko dan nabe ko wani abu. To kuma gashi yanzu an dakatar da aikin gabaki daya. Babu wani hanya da za a magance wannan matsalan sai dai an dakatar da wannan aikin gabaki daya. To maganan magance wannan matsalan a kungiyance daga 2015 February zuwa 2017 November, wato mun yi tackling wannan issue irin wannan din through wannan association, wannan karamin ofishin da kake gani. Domin a baya idan ka wuce tollgate da mashin naka to ba za ka yi awa 2 ba, za mu kamo ka daga ina kake, me ya kawo ka da sauransu. To maganan dakatarwa, dalilin dakatarwa, mutane da suke benefiting da waɗanda suka yi creating dalilin dakatar wannan ba su kai 1 a cikin 100 ba ma. Mu karan kanmu ba mu ji daɗin wannan dakatarwan ba, amma muna tunanin cewa ita karan kanta security kila za ta duba ne akwai wani hanyar da za ta iya tackling issue din bayan wannan dakatarwan ba zai ɗo lokaci ba. Mu abin da ya sa muka yi shiru muna ɗan sumayen su kaɗan
mu gani. An ba da lokacin da iya wannan dakatarwan zai tsaya ko kuma dai an ce an dakatar ne? Babu, ba a ba da lokaci ba according to report na meeting, ba a ce kwana ɗaya ba a ce biyu ba, amma muna sa ran cewa idan abun da ake tuhuma din ya ɗan yi low, mu ma za mu kai kukan cewa ya kamata yanzu a yi allowed mutane su ci gaba da aikin su zuwa normal time. A wannan ofishin wannan 'yan shirya da ake magana, report din ya taba zuwa officially office na kuna? To gaskiya security ko report a matsayin 'yan shila kam ba wani taba kawo. Ba taba kawo wannan report din ba? Babu. Ku dai bai zo gaban kuna? Bai zo ba, sai dai idan mun je meeting sai muna surprising cewa an sari wani da wuka, an gudda jinjiri, an yi mai, amma a ofis nan dai ba mu taba samun report din ba, kuma ba a taba kiran mu dan report din ba, sai dai idan mun je meeting ne za a gaya mana. Tsakanin ku da jami'an tsaro kenan? To kace menene sunanka da kuma matsayinka a wannan? Sunana Abdulmumin Ibrahim, ni ne vice chairman na keke napep.